assalamu alaikum. Alaikum salam. Da Allah so nake a dan taimaka mu a dan turan motar nan gaba kadan zan je kuma ta lalace a daidai inda kuke na sa ga samari kattawa a nan wajen. Mota ya lalace. Wallahi da Allah. Me za miki? An ba damuwa da Allah a taimaka mu a dan turan motar nan ko ruwa can gaba ne na san Allah da tashi. Wannan mota za a tura miki. ai wannan fa ya ga mu a fure ne fa muna zaman banza shi yasa sai mu taimaka masa Allah Aisha da taimako yana da daɗi. Taimako tana da rana. Ake ma wata rana zai ki taimake mu. Gaskiya ne. Ai shi masu banza bace mazo na bane. Amma a gidan gala kika sin motar nan ko? A ga wani aka bani. Wasa kai kike da ta. A kai nake kwasa. Amma gurin ka ciwo ta ko? A ta na siyo ta. A ba za ka zo ba na asara. Muje muje. Muje. Kai ga taranan nan ta dawo. wallahi Salamu alaikum. Masu taimako. Da Allah fa mu taimako a motar nan. Oke dalla asiri aka miki da motar nan ne. Amma wannan motar ya kace wanda aka yi wa baki. Kullum ka zo mu tura motar nan. Wannan ba shi bane yanzu da madazanan da safe. Kai mai kuma da ta zida mu ko godiya bata mana ba bata mana leri ba mata wuce. Da na za gode muku ai da tiri ta kama mutuwa. Wanda yanzu ku ka tura ni kadan in ban sauka da Allah. ku dakata cewa yahudan ta ce ta wanda ya ci mota a gurin ta ce ai duk wani duniya akan ta na ta bari Nan gaba kadan za ku tura ni kuna tura ni na tashi da Allah. Ba mara mu taimaka ma tunda gurin caje ka an tayo ta. Na gode. Ko ma ina ne ba gidan ta ba ko ina ne. Taimaka mai ai duwa ne duniya nan za ta kawo. Yawa muje. Tuwo kawa. Na wani sana wasu gobe. Masu taimako. Aka kawo taimako. an hannu ma fa Na tana jume.